wato can bayan garin Makka wata farfajiya ko tsakanin duwatsu su aje shi nan wani alƙurru su jefar da shi bainar hijarar wato tsakanin duwatsu a taka zaharar shamsu har rana ta fito bayan ta fito din ta sake fakewa a bayan mutum bayan rana ta buge shi har ta sake fakewa a bayan duwatsu wato yadda inuwa za su koma wa kansa idan rana ta take ai karka cewa karka kuwa take ko to idan akwai wata biciya ko dutse ko gine to kaga anan a ranan ta fake bayan wannan kai kuma lokacin da kike fuka ni ko sauki saboda inuwa ce yazo ya bai gurbin ta to haka yake ba da umarni a ji a aje shi inda rana za ta buge shi har ta kai ga matsayin ta kauce ma daga inda yake kan kula ma akhiratu lokacin da suke sauci wa al-awwal suka je fardaci fil hajirati a wuri wanda yake mai tsananin kona rana ya kuma sai ce alhamdulillahi alladhi akramani bil islam wa anzani bil iman alhamdulillahi alladhi akramani bil iman wa anzani bil islam godiya ta tabbatar ma Allah madaukakin sarki wanda ya bani daraja ko ya kuma bani da samun imani sannan kuma wato ya daga daraja ta dame da musulunci abin da yake faɗa kenan duk lokacin da aka kawo shi a irin waɗannan wuraren aka jefar da su inna zalika kullahu أهون علي من لحظة عذابي من لحظة عذاب في جهنم التي أراد أن يلقيني فيها أبو يحيى إن شاء الله دو ولا واحد جنك يفهم كود جنك يشاء أكن شيء بزمن توما هني قديني أكن مثلاً دبابة ناية كيسون يجيف على تشكي نمي na shirka bakwatawa Allah domin azabar jahannama wutar jahannama ta fi ranar da take kone ne kuma kona ko take an jefa ni a cikinta nake jin zafinta a wato saharar Makka wutar jahannama ta fi kona rana na garjinta a garin Makka sakanan wannan binda babana yake son yi kira ni ko ya ja hankali na koma gare shi din nan wallahi rashin bensa da kuma azaba nan da yake min shine mafi alheri gare ni wajadallahu nabiyyan wasafiyyan anni wa anil muslimina akrama aljaza Allah ya saka wa annabi wato annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaɓaɓɓensa Allah ya saka mai da alheri da kuma musulmai waɗanda suka ba ni goyon baya har na karɓi kalmar shahada. Mahana li khalidin fursata fata fallata min sijni abi baya ga haka sai ya samu wato dama yadda ya kubuta daga kurkukukuwa daga tsarin da uba wato inda ubansa ya tsare shi a ɗaki wa mada ila nabihi sallallahu wasallam ya tafi ya je iske annabi sallallahu alaihi wasallam wanda tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi kuma malamita Allah ya kabili a hawamu Umar wa Umaru ba daɗe ba sai ga wannan ɗan uwa nasu guda biyu su ma sun zo sun iske shi suka musulunta wanda mamahu suka tare tattare da shi ila mawkibil khairi zuwa ga babban taro ko zuwa ga babban kungiya ko zuwa ga babban majalisi na alheri shine na annabi sallallahu alaihi wasallam wannan wanda yake cike da haske na musulunci inda zalika
أسقطت في يدي في يدي أبي أحيى أو أن لوك سيفا بابان فو كن يتكاما سبو وانا داما يتكاما سنمي نا دك وقرنسا نحنا خالد مسلم تأتو بابا سيفا ينبوان ستنين سبا سنبيو بايا وانا قنام فسيدي بسمان انشوا كاي wannan abin nan ya fi karfi ne fara da shi don haka nan waqala sai ya ce wallati wal uzza la azlanna bi mali ba'idan min makkah fa dhalika khayrun li walau hajiranna ulaika asubatu abana asubatan ladina asubatan ladina ya'ibuna alihati wa arbabi thumma tatala ila qaryatin qaribatin min dwa'in wa dhalla fiha hatta mata kamatun wa huwa ala shirk daga abin da ya faru sai yanki shawara ce zama cikin wadannan mutane zama makka ta fi karfi na don haka nan zan ɗibi dukiyata in hijira in je in koma in samu ɗan wani kauye in zauna shi ne ya tashi ya bar makka ya samu wani wanda ya je wasu guna tsakanin makka da Taifa a nan ya zauna ya ci gaba da rayuwarsa har mutuwa ta zo ta iske shi a cikin kafircinsa na shirka ina fata gani to sai a shirin wani ya zaro shanin wannan karatu akwai abubuwa kamar guda biyar na farko dai abinda za mu iya fahimta kalimatul haqqi yabsudu asarira lugha